Assalamu alaikum jama'a masu kallo da sauraron tashar Masoya TV, barkamu da haka. Yanzu ga cigaban labarin littafin ga Amarya na Malik Al-Ashtar. Idan da an ce ma Zahra wata rana Kamala za su yi magana kamar yadda ya mata, to za ta karyata. Yana ba ta tsorowa kuma ta lura ba ita kadai bane a kamfanin. Are you okay? Ya tambaye ta yayin da ya karaso inda take. Gida masa kai kawai ta yi a matsayin amsar shi. Na yi kokarin kiran ki ba sawar ki amma ba ta shiga. Hankali na dan tashi kuma ba zan iya zuwa gidanku ba kai tsaye. Ba san a ina wata take ba tun ranar nan, cewar Zahra. Me yasa saki bar aiki? Ya tambaye ta. Jiya yana yan dube-dube kafin ya ce, mu da ba mutane sosai, ina son na faɗa miki wani abu. Na yi wa mama alkawarin dawowa da wuri. Ba za mu ɗan lokaci ba, ya ce mata, mu je cafeteria. Sai da ta ɗanyi nazariya na waɗansu 'yan mintuna kafin a lokacin ta bi bayansa. Bayan sun shiga cafeteria ne ya yi ƙoƙarin yi musu odar abinci, amma Zahra ta ce ba za ta wuce minti 5 ba. Kuma gashi akwai mutane a wajen, dandanan magana za ta iya watsuwa cewa an ganta tare da shi alhali ya babu wani abu a tsakaninsu. Na yi magana da wani malami, ya ce mata, na yi masa magana a game da matsalar ki kuma ya ce zai warkar da ke. Na ce masa sai na yi magana da ke ya tukunna, idan kin yarda sai ki zaɓi rana mu je wajensa. Zahra aranta ta ce da gaskiya je wajen malami saboda ita ba ta san yana da saukin kai har haka ba. Na ji daɗin zuwa da kai wajensa saboda ni kuma na gode, amma ina tunanin ba ni da buƙatar sa a halin yanzu. Da na an korar min ita Amarya ta tafi. Kamar ya roƙi aka yi miki? A gaskiya ban sanya aka yi ba, abinda aka wani sani tsohon ya kai mu ni da mama a makabarta. Daga nan na fita daga hayyaci na, bayan na farfadowa na ganna a daki na da wannan layar a hannuna. Ta faɗi tana nuna masa layar. Kallon layar da ake tunanin ita ce kariyar ta Kamal yayi na waɗansu 'yan daƙiƙu. Ban san me zan ce miki ba, ko me wannan tsohon ya miki ba, amma ki sani duk wani abu da za a yi idan babu Allah to a banza ne. Ba zan ce baki warke ba, amma wannan shedaniyar za ta iya dawowa a kowane lokaci idan ba tashi tsaye kika yi ba ga yin zikiri, addu'o'in kariya da kuma karatun alkur'ani. Da haka ina mai baki shawara, duk da haka ki zo a yi miki ruqiya domin tabbatar da Amarya ta bar jikinki baki daya. Na fahimce ka, amma na san Amarya ta tafi. Zan fara karatun alkur'ani da kuma zikirin a yau, amma bana tunanin ina da buƙatar ruqiya. Ki dai tunani, ya ce mata. Ki dai tunani, idan kin yi hakan babu abin da zaki rasa, sai dai ma ki ƙara samun kariya. Bana buƙatar ruqiya, amma tabbas a yau zan fara zikiri insha Allah. Nagode sosai da taimakonka. Okay, duk da haka dai ina son jin yanda kike lokaci. Yaushe zaki sake wata wayar? Ya tambaye ta. To ban sani ba, amma zan fara neman tawa kafin na yi tunanin sayan wata. Bai yi magana ba, ya fi waya daga cikin aljihunsa. Kyakkyawa da alamun mai tsada ce sosai. Zahra ko a mafarki bata taɓa tunanin rike irin ta ba. Fidda layinsa ya yi, sannan ya miƙa mata. Baki sake Zahra ta kalle shi. Karbi, zaki yi amfani da wannan kafin ki samu wata wayar, ya faɗa. Har wa yawa wayar na hannunsa. Ita kuwa Zahra bata ma yi kuskuren taɓa ta ba, don ma kar ta ɓata ta. I'm sorry, ba zan iya karɓar wannan wayar ba. Zan samu wata wayar nan ba da jimawa ba. Idan ka bani taka ya sa kai. Ina da wata a gida. Na yi synchronizing na all abubuwa na. Kar ki damu da ni. Gaskiya ba zan. Katsaita ya ce, ba kyauta na baki ba, na ara muke justa na wani lokaci ne, daga baya sai ki dawo min da ita. Ban ga wani abu ba a ciki, sai dai idan ba ki yarda da ni ba ne. Okay, ta faɗi murmushi ya yi mata kafin ya kama hannunta ya ɗora mata wayar. Kafin da tafi, ina son ki sani ba amfanin da zai yi idan kika faɗa wa Ammar, babu abin da zai canza. Abin da ya faru ya riga ya faru. Idan kika faɗa masa komai yana iya kasa fahimta. Babu abin da kika aikata ba da wanda ba daidai ba. I advise you to keep everything for you a yanzu. Ina baki shawarar ki rike komai naki a yanzu. A halin yanzu rikicin da yake fama da shi kadai ya ishe shi. Da haka abin da zaki faɗa masa zai zama ƙarin ruruwar wata wutar ne. Bata san ya za ta iya rayuwa da wannan sirrin ba, amma kuma yana da gaskiya, ba za ta iya rike hakan ba har ƙarshen rayuwarta. Amma za ta jira idan komai ya lafa sai ta faɗa masa. Okay, ta bashi amsa. Okay, to nisan tafi yanzu, zan dinga jin yadda kike lokaci zuwa lokaci. Na gode da abin da kake yi a kaina. It touches me a lot. Abin yana shafar rayuwata sosai, ta faɗa kanta ƙasa.
a bangaren Afnan Alhaji Yusuf a jiya ma sai da tsohon na shaddin nan ya sake shigo mata daki ba ta san ko za ta iya ƙara yin wata juriyar kamar a baya ba. Ta yi kokarin nuna jarumta da tsorata shi ta hanyar yi masa barazanar fallasa shi, amma lokacin da ya shigowa ta ji ta rasa duk wani kuzarinta, tsoronsa duk da bai ta tamkar wanda yake ya zuwa da asiri. Wahalar da take sha a kowane dare tana ninka ta baya. Yayi ta murmushi yana nuna kamar wata yar shi a gaban mutane, har ana cewa uba ne abun koyi, amma ita kadai ta san mummunar fuskar da baya so a gani. Idan ya dawo daga tafiya yakan siyo mata abubuwa da dama. Ta tsani karɓar abin hannunsa, amma ta san momiya za ta iya kallanta a matsayin butulu. Yana tunanin siyanta da abubuwan ado masu tsada, ba ta san yaushe ba, amma wata rana za ta fita daga wannan kanyar azaba. Mutane da dama suna mata ɗaukar 'yar gidan. Ɗaya daga cikin ahalin ba kowa ya san 'yar riko bace. Wani lokacin ita kanta Afnan tana mantawa da ba momi bace ta haife ta, amma duk lokacin da mijinta wato ita momin ya kwabe kayan jikinsa a gabanta, son ta kona ilahirin gidan da mutanen cikinsa yana da baibaye mata zuciya. Kalamansa marasa daɗi da ba su daina yi mata yawo a cikin kwakwalwa ba. Kin fi wannan jagulalliyar tsohuwar da ke wai matsayin matata daɗi. You are still tight. I like that. Har yanzu a matsaki ke ina son hakan. Kas controlling ɗin kaina nake idan kina kai komo a falo. I hope you like. Ina fatan ke ma kina son hakan. Na san ke ma kina so munafuka. Waɗannan kalaman suke mata yawo a cikin kwakwalwarta ba kakkautawa. Kalamai ne marasa daɗin ji masu cike da takaici da kayan haushi. Daga baya ta gane a laifinta ne, domin shi bayan ya gama wulakanta ta yakan koma ya ci gaba da rayuwarsa. Ita kuwa da dare ta sha kuka har gari ya waye. Ta tsani kanta da yanda ba a zato. Komai ya zai iya zuwa har ƙarshe idan ta tona masa asiri, amma tana tsoron a kasa gaskata ta. Tana tsoron mutane su tsane ta, su kira ta da butuluwa. Sannan bayan duk gatan da mutanen gidan suka nuna mata, gashi ta san yana da contact lungu da saƙo na ƙasar, wato yana da faɗa a shi. Ta tabbatar ko kwana ɗaya ba za ta yi ba zai sa a nemo ta. Za ta ci gaba da nema iya nema, ganin ta tona masa asiri, ta nuna wa duniya asalin fuskarsa. Zahra ce a bakin windo tana kallon yanayin garin mai cike da ban sha'awa. Ta nutsuwa tana tunanin rayuwa tun bayan abin da ya faru ita da amarya. Alƙur'ani ne da salloli da azkar ne kaɗai suke iya kwantar mata da hankali. A halin yanzu ta mayar da hankalinta kacokan kan addini. Har makarantar dare take zuwa duk weekend, wato hutun ƙarshen mako. Sabuwar rayuwar da ta kirkira wa kanta kenan. Karatun da take zuwa ya ba ta damar dan sakewa da rayuwa ba kamar baya ba, sai dai ta kasa manta ita ce silar rushewar soyayyar oganta. Ta ci gaba da zuwa wajen aiki, kuma ita ce shaidar halin da Mr. Ammar yake ciki, mutumin da ya kasance a kullum cikin raha da kazar-kazar, amma yanzu ya canza. Ya daina mayar da hankali a aiki, ya daina murmushi, ya daina dariya, magana ma ya daina idan ba ta zama dole ba. Haka kayan jikinsa sai yanda ya sowa yake zuwa da su. Duk ma'aikatansa sun damu da halin da yake, kuma duk wannan a ganinta ita ce sila. Kamala yana iya kokarinsa ganin ya nuna mata ba laifinta bane, amma ta kasa kawar da muryar da ke nuna mata laifinta ne. Tun ranar da Kamal ya bata wannan wayar bai daina kiranta ba, yana jin yanda take. Da farko ƙananan sakonni yake turo mata da kawai na tambayar ya jiki ne, amma wata rana zuwa karfe 1 dare kusan tana bacci ta ji sautin shigowar sakowa a wayar. Bacci kike? Sai da ta karanta sakon so ba adadi, far daya kuma ta ji ta daina jin baccin. Sai da ta jira na kamar mintuna 10 kafin ta tura masa amsa. Ba ta son yin tunanin ko da mun tana jiran sakon nasa ne, duk da kuma hakan ne. A'a na ce tukuna dai, ta mayar masa da amsa a takaice. Minti 5-10 bai turo wani sako ba, har ta fara tunanin ko dan bata mayar masa amsa da sauri bane. Sautin karar kiran wayar ne ya dawo da ita daga tunanin da take. Ko da ta ga sunansa a jiki gabanta ya faɗi. A zuciyarta ta ce, wayyo Allah, muryata a wannan lokacin, karfe tsorata. Sai da ta yi ta haɗa yawuwa sau ba adadi kafin ta ɗauki kiran, tana mai gyaran murya. Idan ba haka ba to zai ɗauka da ƙatuwa yake magana a cewar ta. Sallama ta yi ya amsa, sannan ya ce, fatan dai ya ban takura ki ba. Babu abin da nake yi, ta bashi amsa.
ba ta sanya za ta siffanta alakar da ke tsakaninsu ba. Tana son ta san shi sosai, tana jin kullum tana ƙara kusanci da shi. Lokaci ɗaya kuma tana jin tsoro, ba ta da wani ƙwaƙwaran experience a wannan fannin. Karancin yarda da kai da ke gare ta ya hana ta gaskata abin da zuciyarta ke raya mata. A tunaninta wani mutum za ta iya burgewa, babu wani abu special a tattare da ita. Watakila ko Kamala da ke dan kula ta yana turo mata da messages, tausayinta ne kawai yake ji. Ita ma tana son jin abin da sauran mutane ke ji, amma tana tsoron abin da zai biyo baya. Are you there? Shin kina nan aware? Ya tambayi ta. Ta bace a cikin tunani. Muryarsa ce ya ta yi nasarar dawo da ita. Bace kike ji? Idan kina so zan iya bari sai da safiya mu yi maganar. Ba ta son ya katse kiran. A bana jin bacci, ta faɗa a takaice. Okay, gobe kin zo wajen aiki ko? Amsar da ta bashi kenan. Amar ya ce min kuna da semina a Madawa. Aikin shirya da kyau ko? Ya ce min kwana biyu ne za mu yi a can. Har na faɗa wa iyaye na sun amince, ni ji ta. Okay, ni ma can san je. Idan kina so za mu iya yin tafiyar tare. Karki damu da dan uwana, motar mu za ta kasance a bayan motar shi ne. Kanwar mu ma Afnan tare za mu je, za su iya tafiya tare. Kuma ina tunanin akwai abokanan aiki da su ma za su je. Akwai Hajiya Hassana da mijinta Ibrahim da kuma Sarat. Hajiya Hassana da mijinta suna da motar su. Dan uwana kuma zai iya daukar Ibrahim, Afnan da Sarat, ni da ke kuma sai mu je a mota ta. A ranta ta ce me yasa yake son dole sai sun yi tafiyar nan tare? Idan hakan zai takura miki ba damuwa Zahra, amma ba cizon ki zan yi ba, ya faɗi a hankali. Shi ta ya tamkar yana a kusa da ita, ya yi mata raɗa ne a kunne. Wani kaɗawa hanjinta suka yi, ya kamata ta kawo ƙarshen abin nan tun kan a yi nisa. Ba za ta yarda ta sanya a ranta abin da ba shi ne yake nufi da ita ba. A'a babu takura, amma na fi son tafiyar da Sarat, domin akwai ayyukan da za mu ƙarasa kafin mu isa can. Bai ba ta amsa ba, amma tana jin sautin numfashinsa. A ranta ta ce watakila ta yarfa shi ne, ta samu wani excuse ɗin ba wannan ba, domin ta san ya gane kawai ta ƙirƙiri hakan ne don kar ta yi tafiyar da shi. Ok, sai mun haɗu a Madawar kenan, ya faɗi a cikin sanyin murya. Ok, Allah ya kai. Ya katse wayar a lokacin ba tare da ta karasa magana ba. A wannan lokacin a aranta ta ce da gaske kenan hakan ya masa zafi. Duk da ta ce hakan, sai gashi ta kasa komawa barci, ta kasa daina tunanin yadda za ta yi idan ta haɗu da shi a gobe. Ba za ta iya sanar da shi gaskiyar dalilin da ya sanya ba ta son ya shige mata ba. Zai ya ɗauke ta a matsayin mahaukaciya, kuma watakil ya mata wulakanci. Idan tana kauce masa irin haka ba za ta faru ba. Saukowa ta yi daga bisa gado lokacin da ta jiya sautin tafiyar mama cikin korido. Idan ba ta yi sauri ba za ta iya yin latti. An yi sa'a ma har ta shirya jakarta ta tafiya tun jiya. A bayoyi ne da ta sauwa da dadewa kadai za ta da su, ta niyyar da canza saka kayanta masu rufe jiki domin kare kanta daga maza da kuma aljanu. Sarata sai da ta kusan faduwa lokacin da ta ga abayoyin. A cewar ta, Zahra har yanzu matashiya ce da ya kamata ta ci moriyar matasan takanta. Wannan shigar ta ajiye ta har zuwa gaba. Sai dai abin da Sarata ba ta sani ba, mutuwa ba ta sanarwa, kuma babu ruwanta da yaro ko babba ko tsoho. Da shan za a yi wannan tafiyar, Sarata sai da ta ɗanyi shopping, wato ta je kanti ta yi sayayyar dogayen riguna masu kyau da sauran kayan kwalliya. Zahra fitowa ta yi daga wanka, sannan ta shirya. Ko da ta fito daga ɗakinta da jakarta ta fito, mawa ta tari gabanta ta ce, ki kula sosai Zahra, kar ki kuskura ki cire layar nan daga hannunki. Ko da za ki ganin wata matsala ki gaugawar kira na yarda da ke, shi yasa na barki ki wannan tafiyar. Ki san da hakan ko? Kar ki damu mama, zan kula sosai, in ji Zahra. Ok, Allah ya tsare, ku dawo lafiya. Amin ya rabbi, sai na dawo. Sai da mama ta rakata har bakin hanya ta shiga dan a daidaita sau, sannan ta dawo. Sarat ce ta turo mata message kan cewa tana bakin kamfani. Abin da ya baiwa Zahar mamaki kenan, ganin a komai Sarat sai ya tazo latti. Amsa mata ta yi daga ta nan isowa nan da mintuna, amma ba ita ta iso ba sai wucin da rabin awa. Domin lokacin kowanne mutum ya fito neman na abinci. Ko da ta isa har motocin sun zo, nan ta hangi Mr. Ammara, Sarata da Hajiya Hassanata da kuma mijinta. Sai dai ya babu alamun Kamal, amma motarsa tana nan. Da sauri ta biya mai dan adaidaitan ta fiddo jakarta. Ko da Sarata ta tsinkayo ta tankari inda take. Haba Zahra, me zaki da wannan karamar jakar? Ciki kika sanya duka kayanki? Ni ƙananan akwatuna biyu na zo da su, ba wanda ya san me zai faru a can. Kwana biyu kawai za mu yi a can Sarata, kuma aiki ne zai kai mu, in ji Zahra.
Kai kike ganin haka, amma ni holewa zan je. Oya mu je sauran har sun iso. Bin a bayan ta Zahara ta yi tana gaishe da wanda ta game da su. Kokarin kiran ki nake yanzu wa Mr. Amara ya ce ma Zahara, tunda kin zo za mu iya tafiya ko? Ku shiga nan. Ibrahima, kai da Sarata za ku shiga mota ta. Hajiya Hassana da mijinta za ta tafi, shi kuma Kamal zai biyo bayan mu shi da Afnan. Zahara ta sowa tambayar Sarata inda Kamal yake, amma ba ta samu damar hakan ba. Ko da suka shiga motar Mr. Ammar ya yi mata ki wato ita da motar sa Hajiya Hassana na bayan tasu, Ibrahim na gaba shi da Kamal, Zahara da Sarata kuwa na baya suna ta hira, ko in ce Sarata na ta zuba. Zahara na sauraron ta bata ce mata kala ba, amma ko da Sarata ta ce mata hankalin Mr. Ammar take son a janyowa kanta. Lokacin da Zahara ta yi magana ta ce, ina da budurwa, ya kamata ki daina yin hakan. In ji wata magana, ke da kanki kika ce ina burge shi, kuma ma doguwar rigar da ya bani har yanzu tana nan. Ban san wani wasan kwaikwayon yake yi ba, amma na tabbata yana buƙatar na dan tunzura shi. Zahara a ranta ta ce wannan ma'aikin amarya ne, ba ta san me sanya ta yi hakan ba, amma dole ita za ta gyara kuskuren. Ban san ko me sanya na faɗa miki hakan ba, amma bana tunanin Mr. Ammar yana jin wani abu akan ki. Zahara ta faɗa mata a cikin raɗa dan kar su Ammar su shi ta. To me yasa sai min kyautar wannan tsadidiyar rigar? Dakata Zahara, ban san me kike nufi ba, amma ba zan saurare ki ba. Ina son yin soyayya ta gaske da shi, da haka babu abin da zaki faɗa min, ki sani. Kuskus ɗin me kuke yi haka ‘yan mata? Cewar Ibrahim da sigar wasa. A ba komai, mun dai kagu mu kai ne, cewar Sarat. Na gani, kar dai amanta, aiki ne zai kai mu. Mun sani, Sarata ta sake faɗa. Duk wannan lokacin ga Mr. Ammar bai ce kala ba, da alamu yana cikin yanayin da ya shiga ne kwanan nan, kuma Zahara bata daina tunanin abin da ya faru da budurwar shi ba. Kuma idan Sarata ta shigo cikin labarin, wani hargitsi za ta sake haifarwa. Ki Zahara ta ji ana girgiza ta cikin barci, sai da ta ɗauki lokaci kafin ta farka daga barcin da take. Bata ma san lokacin da bacci ya ɗauke ta ba. Sarata ce akan ta tana kokarin tashe ta. Ki tashi, mun kusa karasawa. Menene? Zahara ta faɗa a cikin yanayin barci. Tashi ta yi daga cikin Sarata tana murza idanunta don ta gani sosai. Gyara gyalanta ta yi tana kokarin dawo da nutsuwarta. Zahara, sai ka ce kasa, cewar Ibrahim. Ki san kira nawa ne muke don ki tashi, amma kamar wadda ta yi doguwar suma, injin da ke samu yin mafarki mai daɗi. Murmushi kawai Zahara ta yi ba tare da ta bashi amsa ba. A lokacin Mr. Ammar yana faka motar a bakin wani hostel. Kyakkyawan wuri ne sosai da ya ɗauki hankalin Zahara, ta yadda ba ta jin duk wani sauti da ke kewaye da ita. Kyan wurin gisa ta shi tana son ɗaukar hoto. Da sauri ta faddo wayar da Kamal ya ara mata, ta shiga wurin ɗaukar hotuna da bidiyo. Wow Zahara, ai na kika samu wannan wayar, mu gani, cewar Sarata tare da warce wayar daga hannun Zahara. Sai dai cikin rashin sa'a wayar ta faɗi ƙasa. Gaban Zahara ne ya faɗi, da sauri ta duka ta ɗauko wayar, sai dai wayar duk ta kwankwatse. Wayyo Allah, I'm very sorry Zahara, wallahi ba da gangan nayi ba. Wayar tana aiki duk da faduwar da ta yi, sai dai Zahara ba ta san ya za ta yi ba a wajen biyan mai wayar, don ko albashinta na shekara guda ba zai isa ba. I'm very sorry dan Allah Zahara, in ga wayar? Saratu ta faɗa, amma Zahara bata ba ta amsa ba, ta yi gaba ba tare da ta ce mata komai ba. Ta yi alkawarin kula da wannan wayar. Me zai ce a game da ita kenan a yanzu? Sashiya Hassana suka karaso daidai lokacin. Mr. Ammar ya yi wani waje sai gashi ya dawo bayan wasu mintuna. Ya faɗa musu ma'aikatan otal ɗin za su zo su gwadawa kowa ɗakin da zai kwana. Zahara ta yi tunanin za su jira Kamal ne, amma Mr. Ammar bai ce komai ba, don haka suka wuce a wurin hutawa. Zahara santin kyawun wurin kawai take, zuwan ta na farko kenan irin wannan kyawawan wuri ko kuma kyakkyawan wuri. Haka ma Sarata tana ta surutun ta a game da kyan wurin. Ko da suka karasa ɗakin da aka ba su, Sarata ta yi tsalle masa gado. Wawa, wurin nan ba karamin kyau gare shi ba. Da har ya fara sa ina jin wani yanayi, yi tunani a ce ni matar Mr. Ammar ce. Ba bukatar sai na yi aiki, zan kasance kullum a makale da shi, zan zama tauraruwa a kasar nan. Ba tare da Zahara ta tanka mata ba, ta ci gaba da cewa, kina ɗage min kai ne saboda na fashe miki waya? Na ce miki ki yi haƙuri, to me kuma kike so? Bar zancen Sarat, in shi Zahara ta faɗi a sanyaye. Waya baki wayar? Ba irin wadda za ki iya saye da kuɗin ki bace. Ki ce wa wanda ya siya miki da ya gyara miki ko ya soya miki.
Zahra ba san ma dalilin da ya sanya take sauraron duk wannan shirman da Saratu take faɗa ba. Bathroom wato ban ɗaki ta shiga ta yi wanka, sun samuwa kamar hutun awa 2 kafin Mr. Amara ya kira su domin su siya summarizing abin da za su yi gobe. A wani private room suka haɗu, kowa ya zuwa banda Kamala da kanwarsu. Mr. Amara ya fara magana, ya yi musu bayanin abin da yake son yi da wanda za su yi. Mitin din sai da ya kwashi ya kusan awa 3 kafin su kare. Bayan nan aka kawo musu abinci da abin sha. Zahra ta mayar da hankali akan abin da aka zuba mata. A lokacin da aka buɗe kofa, ta yi tunanin ko ma'aikatan otal din ne, amma katuwar muryar Kamala ta sa ta gane ba ma'aikatan ba ne, shi ne da kanshi a bayan tashi da Afnan. Afnan sai da ta zagaya tabal din ta gaishe da kowa kafin ta zauna a kusa da dan uwanta. Shi kuwa Kamal a kusa da Zahra ya zauna, alhali tabal din babba ne kuma akwai wuraren zama. Zahra ba ta yi gangancin dago kai ba. Mai tsinar Zahra Saratu ta yi a kafa, sannan ta raɗa mata a kunne cewa, ina shin kamshin turaren sa har nan, haɗaɗɗen gaye ne na so in guda da shi inda ba muskili ba ne. Let me eat please, bari da Allah ci abinci, cewar Zahra. An sai ku dai, Saratu ta faɗi tare da jan ɗan guntun tsoki. Hira a wurin ta ɓarke, har Mr. Amara da yake a kamiya sai gashiya yana ɗan ƙoƙarin magana da Saratu, ita kuwa abin da take so kenan. Sai kuma Zaharata da ta mayar da hankalinta kan plate ɗinta, ko in ce ya ta kamar hankalinta na ga plate ɗin, alhali duk a takura take, ganin Kamala na kusa da ita, da shi ma ba magana yake yi ba sai sauraro. Zuwa wani ɗan lokaci ya Zahra ta shi kafarsa ta haɗe da tata, dan zabura ta yi tare da ba shi haƙuri, domin ta yi tunanin ko ba da gangan yayi ba. Bai ce komai ba, ya shiga zubawa kanshi abinci. Lokacin da ya shafi hannunta domin ya ɗauki gishiri, nan ta gane ɗazin ma da gangan yayi. Abin safa ya fara yawa. Zahra har ta fara da na san da sakar masa fuska, yana tunanin ita irin 'yan matan nan ne. Sai yanzu take jin haushin amsar wayar shi da taimakonta da yayi. Ta tabbatar tun ranar da ta kwana gidan shi yake tunanin ita yarinya ce mai sauki, kuma zai iya samun damar koma me yake so da ita. Dole ma ta taka masa birki tun kan yayi nisa. Please, za mu iya yin magana? Zahra ta tambaye shi ba tare da ta bari sauran sun jiyo ta ba. Da mamaki ya kalle ta kafin ya amince. Tashi ta daga kujerarta tare da neman usuriya ga sauran. Fita ta yi waje tana jiran shi. Bayan wasu 'yan mintuna shi ma ya fito. Da far wani lambu da ke cikin otal din ta yi, yana biye da ita a baya. Kafin su karasowa cikin lambun, Zahra ta tattara duk wani kuzarinta, amma ko da ya kasance daga ita sai shi sai duk kuzarin ya bace. Shi kuma kallon ta yake yi da dan guntun murmushinsa. Zahra kuwa takaici ne na rashin tattaro kalaman da za ta yi amfani da su wajen bayyana masa abin da take shi. Yanke shawarar ta fara da mai muhimmanci ta yi, ta ciro fasasshiyar wayar shi ta miko masa. Na kar da ita ba da gangan ba, amma zan biya ka. Ina son ka faɗa min nawa ne screen ɗinta yake. Zan yi ƙoƙari na ganin na gyara maka ita. Kallon wayar yayi kafin ya kalle ta. Kin samu wata sabuwar waya ne? Ya tambaye ta ba tare da ya karbi wayar ba. No, but I don't need your help anymore. Ban samu wata ba, amma bana buƙatar ƙarin taimakonka. Ina jin kana tunanin ni yarinya ce mai sauƙi wadda zaka iya yin yanda ka so da ita. A shekaru ka girme mini, amma ba hakan ya nuna zaka juya ni ba ta sauƙi. Idan saboda na kwana a gidanka ne kuma ka taimaka min yasa kake min haka, to ka sani ba dan na so hakan ta faru ba. Abin da ya faru a daren nan babu inda zan je ne da ya wuce wajenka, kuma mai yiwa baka yarda da labarin da na baka ba a game da amarya. Ki daina motsawa ba Zahra, idan ba kishin barci ya sake tashi ki samu wani abin ki, cewar Saratu a cikin muryar barci. Tana da gaskiya, Zahra ta kasa daina yin motsi bisa gado. Tana ta juyi daga lokaci zuwa lokaci tun lokacin da suka kwanta. Ta yaya za ta iya barci bayan abin da ya faɗa mata? A lokacin shishigin Saratu ne ya kwace ta. Ta zuwa a daidai lokacin da Kamala ya ce yana son ya auri Zahra. Zahra ta shi kamar ta kurma ihu domin ya fitar da ita daga wannan yanayin da take ciki. A lokacin ba ta san me za ta yi ba ko amsar da za ta bashi. Juyawa ta yi tafiyar ta ba tare da ta ce da shi komai ba, sai dai ko da suka koma ɗaki ta fara jin haushin kanta da kanta na kin tsayawa, domin akwai tambayoyi da dama da take son amsoshin su. A lokacin hanyar
hanyar lambun otal din zuwa ɗakin da suka sauka ba karamin tsayi yayi mata ba, domin ta san idanun Kamal na kanta da kuma tarin tambayoyin da Saratu take mata. Soyayya kuke? Amma munafuka ce ke Zahara, ba ni labari, ta yaya kuka fara soyayya? Stop please, Zahara ta faɗa da sa ran ko Saratu za ta yi shiru, amma kuma kamar ta manta wace ce Saratu. Ki hana ni ya kutsa kaina a gurin boss, ashe ke da yayin shi ma kike soyayya? Amma karki damuwa, na fahimce ki, ba wanda zai iya tsallake ya charm din su. Abin mamakin yanda kika iya shiga wurin shi duk da muskilancin sa. Come on Zahara, faɗa min meye sirrin? Haka Saratu ta yi ta maganganunta ba tare da Zahara ta tanka mata ba. Dole ta yi shiruwa da ta gaji. Zahara na tunanin ma Saratu fushi ta yi, amma ita wannan ba shine a gabanta ba. Zahara, kina takura min Zahara, kina hana da barci. Saratu ta sake maimaitawa, alhali ita Zahara juya kwanciyar ta ne ta yi a wannan karan ba tare da ta yi wani kwakwaran motsi ba. Tashi Zahara ta yi daga kan gadon, ta fitowa a lokacin ta kofar bayan otal din, sayin da ake dan rurawa yayi mata daɗi. Nadamar kin zuwa da alkur'anin ta take, domin ta lura lokaci ne mai kyau yanzu na karatu da nazari. Idan da ta yi hakan kuwa da ta samu dan sauki har ta iya yanke shawara mai kyau, domin a halin yanzu a cikin confusion take, wato rikici da rudani. Ta yaya zai iya zuwa a gabanta ya ce yana son ya aure ta, alhali ya basu wani san juna ba? Wannan hujja ce da ke nuna ya ɗauke ta sakarai. Yana tunanin za ta iya yarda da wannan shirman? Ita kuwa yanzu take ƙara jin haushin kanta na da bata jefa masa wayar shi ba. Ke makin kasa baccin ko? Muryar Mr. Ammar ce ta dawo da ita daga duniyar tunani. Yana zaune ya basa ɗaya daga cikin bencinan da ke cikin lambun otal ɗin. Ta yi nisa sosai a cikin tunanin, har ya sa bata lura da shi ba a wurin. Murmushi ta yi masa, amma babu tabbacin ya ga murmushin da yake akwai ɗan duhu a wurin. Ko zaki taya ni zama ne? Ya tambaye ta. Bata gardama ba, ta je ta zauna a kusa da shi. Hirar aiki suka fara, hakan ko yasa ta dan manta halin da take ciki, shi ma hakan, domin ya nuna mata bayan wasu mintuna. Ban yi tunanin haka ba, amma hirar aiki da muke yi a wannan lokacin ya dan maye mini damuwar da nake ciki. Ni ma hakan, cewar Zahara. Da gaske? Ya faɗa. Wani abu na damun ki ne? Ya ƙara tambayar ta. Ba za ta iya faɗa masa abin da ke faruwa tsakaninta da ɗan uwansa ba. Dalilin brother na ne Yakub? Ya tambaye ta. Ta yaya ya sani? Yanda ya waro idanuwa cike da mamaki ne ya ba shi dariya, sai da ya dariya ma bai isar shi kafin ya ce, idan da kin ga yanda fuskar ki ta yi da sai cikin ki yayi ciwo dan dariya. Ta yaya ya aka yi ya kasan da wannan zancen? Shi ya faɗa min. Ya faɗa da ɗan murmushi. Zara ta rasa me za ta yi, tsabar kunyarsa da ta kama ta. Baki da damuwa akan wannan, ba zan takura wa rayuwarku ba, kawai dai ki dan bani hankalinki ne. Shi ko brother na wannan ne karan farko da naga ya kula budurwa. Sun koyar da kai kawai ta iya yi, domin ba ta san amsar da za ta bashi ba. Ya yi min bayanin shakkun da kike a game da gaskiyar abin da ya faɗa miki. Ba wani ƙwararre bane shi a wannan fannin, amma ina tabbatar miki da ba zai taɓa bayyana miki hakan ba idan da ba da gaske ke yi ba. Ban kuma ce ki saurin yarda da shi ba tare da kin samar wa kanki amsoshin tambayoyinki ba. Dan uwana ne shi, amma ba hakan zai sa na bari ya cutar da ke ba. Idan akwai matsala, ni ne na farko da zan nesanta ki da shi. Ba fa soyayya muke ba, kuma ba ni da tabbacin irin hakan za ta faru tsakaninmu, in shi Zahara. Sai Mr. Ammar ya yi dariya. Okay, kar da ki ya tursa su kanki akan abin da ba ki da ra'ayin shi, ki faɗa masa gaskiyar ba ki buƙatar kasancewa da shi idan da gaske ne ya hakan ne a ranki. Matsalar ba wai Zahara ba ce, sai dai shi Kamal din ba wai ba ta son shi bane, kawai ba ta san ko za ta iya yarda da shi bane ta shiga kai tsaye ko a'a. Tana tsoron shiga fagen da ba ta da masaniya, ta fara soyayyar da za ta da ita. Tana da rauni a wannan fannin, cin amana ko rabuwa ta bazata suna iya yi mata illar da za ta iya rasa ranta. Amma idan da gaske ya auren take son yi, shin ya dace ta amince? Tana son amincewa, domin addinin ta yayi mata hani akan duk wata alaka da saurayi kafin aure. Idan da gaske yana son aurenta, kamata ya su samu lokaci su san juna kafin auren.